Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu wanda nake karanta muku littafin A Wani Gida wanda Nabila Rabi'u Zango ta rubuta. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka je bayan principal na makarantar su Fahad ya kama su sun haura gidan wani malami. To yanzu za mu ɗora da wanda suke sababbin zuwa su danna subscribe sannan su danna ƙararrawa domin jin sabon shirin da zarar mun ɗora. Bayis ya ce kowa ya ɗauki abin hannun shi, haka suka ɗauka, jikinsu yana rawa. Sawa yayi ɗaya malamin ya haska musu su, haka ya matso da kayan da suka yarda a kusa da su ya ɗauki hoto. Kuka suke yi suna roƙon shi ya yi haƙuri. Ya ce ba dai ku ne 'yan iskan makaranta ba, daga kanku wasu ba za su ƙara marmarin aikata irin wannan laifi ba. Ku shigo har cikin gidan malaminku ku riƙa sha masa wiwi da sigari saboda ku 'yan iska ne. Mai gadi ku tafi da su kwana a wajenku domin gobe za a yanke musu hukunci. Haka suka tafi da su, sai kuka suke yi ba kamar Fahad dan ya san ya shiga uku wajen malam. Washe gari ranar Alhamis bayan malamai sun gama mitin aka haɗa assembly gaba ɗaya makaranta, kowa ya taru, kowa da abin da yake tunani. Wasu ma suna faɗin ko hutu za a bada. Principal ne da Bayis suka hau saman step ɗin, sauran malaman kuwa suna gefe. Haka masu gadi suka fito da su Fahad gaba ɗayansu sun yi zuru-zuru a gaban mutane. Aka jere su daga sama, kowa sai dukar da kai yake yi. Gaba ɗaya 'yan makaranta kowa da abin da yake faɗi domin da yawa sun san halinsu. Hannu Bayis ya ɗaga, hakan ya sa kowa ya shiru. Bayan sun gaishe su yasa aka yi addu'a. Ya fara bayani kamar haka: ina fatan kowa ya ga waɗannan yara da suke a gabanku, kuma kowa ya san suna ɗaya daga cikin ɗaliban makarantar nan. Wasu daga cikinsu suna SS2, wasu kuma SS3. A jiya da daddare ni da Malam Shu'aibu muka kama su sun haura gidan Malam Bala, kasancewar ba sa nan sun yi tafiya. Bayan na kira masu gadi muka shiga gidan. Ashe bayan haka sata suke yi da shaye-shaye suke yi, kuma ga sigari kaɗai ba har wiwi muka kama su suna sha a cikin gidan shi saboda rashin tarbiyya. Wayar shi ya ɗaga sama yana faɗin hotunansu suna cikin nan, kuma za mu nuna ma uban kowane yaro. Bayan nan kuma daga yau su ba ɗaliban wannan makaranta ba ne. Mun yanke wannan hukunci ne saboda ya zama jan kunne da sauran ɗalibai. Kuma daga yanzu duk wanda aka kama yana ma shaye-shaye a cikin makaranta ko a waje, tabbas shi ma zai fuskanci irin wannan hukunci. Me kuka sani a rayuwa da za ku jefa kanku a cikin wannan rayuwa? Me za ku iya zama nan gaba idan har ba ku daina wannan banzan hali ba? Iyayenku sun kashe kuɗi a banza sun kawo ku makaranta, amma a da abin da za ku saka musu kenan. To wallahi ko su waye iyayenku, daga yau kun bar makarantar nan, sai dai kowa ya koma gidan iyayen shi su sake mishi wata makarantar. Kuma kowannenku zai karɓi bulala 20. Kuma daga nan kayan ku kawai za ku je ku ɗauko. Principal ya bada school bus domin kai kowa gida, ba don komai ba saboda mu damƙe ku a hannun iyayenku kamar yadda suka kawo ku suka danƙa mana amanar ku. Kuma ku nuna musu irin ta'asar da kuka yi. Alhamdulillah an yi sa'a a cikin ku biyar, mutum uku a Katsina suke, sauran biyun kuma ɗaya ɗan malami ne, ɗayan kuma ɗan kaita ne. Don haka bayan kun amshi bulalar ku, masu gadi za su raka ku ɗauko kayayyakin ku zo mu tafi. Ina fatan wannan zai zama darasi a gare ku. Masinja aka kira wanda dama shine yake ma duk mai laifi bulala. Wata katuwar dorina ce a hannun shi. Haka Bayis ya sa masu gadi suka riƙe tura su da ɗaya bayan ɗaya ana zane su. Ihu kawai suke yi. Wasu daga cikin 'yan makarantar sun ji tausayin su ganin yadda suke kuka, jikinsu duk ya fashe. Haka aka gama zane su sannan aka sallami yara domin ɗauko kaya, aka tura su domin ɗauko kayan su.
Da ƙyar suke tafiya, haka kowa ya ɗauki kayanshi suka sa a mota. Bayis da wasu malamai guda biyu ne suka shiga motar suka tafi da su. A cikin mota sai kuka suke yi, amma Bayis faɗa yake ta musu. Haka suka fara kai 'yan Katsina su uku, kowa sai da suka ga mahaifinshi kuma suka nuna mishi hoton, sannan suka damƙa mishi takardun kora. Duk mahaifin da aka miƙa ɗin shi da takarda sai ya yi kuka. Bayan sun gama da Katsina suka wuce Kaita, daga ƙarshe suka ɗauki hanyar Mani. Fahad ne banda kuka babu abin da yake. Bayis ko sai faɗa yake ƙara mishi domin ya san malam. Suka shiga cikin garin Mani, nan suka tambayi Fahad ya nuna musu hanyar unguwa. Yana kuka yana nuna musu. Malam ne ya fito daga gida yana shirin tafiya sabon shagon da aka gama gina masa domin ya duba aikin da aka yi. Mama tana biye da shi tana ta masifar sai ya faɗa mata dalilin da ya sa yanzu baya kula ta kuma baya sakar mata fuska. Shi kam yayi banza da ita. Bayan ya fitar da motar shi ya koma domin rufe gate ɗin. Mama ta ce, malam da kai fa nake magana. Malam ya ce, ina ganin kin fara samun taɓin hankali domin babu wata mace mai hankali da mijinta zai fita ta biyo shi da irin wannan haukan da kike yi. Ina a gidan nan na kwana, me ya hana ki tun jiya da daddare idan kina son magana da ni baki zo ɗaki na kika yi min ba, saboda kina tashin iskanci shi yasa kike kwanciyar ki a ɗakin ki idan kina tunanin idan na damu da ke dole in biyo ki, sai kuma yanzu don rashin hankali zan fita ki biyo ni har a bakin gate kina ɗaga min murya. Idan ke ce kike da iko da ni, dan Allah ki ci gaba da yi min irin wannan iskancin, wallahi zaki ga matakin da zan ɗauka. Mutuniyar banza wadda duk kisar da take ta kama da irinta na jahilcin mata ne. Gate ɗin ya rufe ya bar mama da sakin baki. Har ya shiga mota ya ga school bus ta dutsen ma tana ƙarasowa. Mai da marfin motar ya kulle, tsaye yake har suka ƙaraso. Haka nan ya gaban shi sai faɗuwa yake. Bayis ya fara ganin ya fito, haka ya sa ya saki murmushi. Shi ma Bayis irin murmushi ya yi, sai kuma duk ya ji babu daɗi sanin abin da ya kawo su. Malam ya ce, ikon Allah, ka ga mutanen dutsen ma yau kai ne da sassafen nan. Sauran malaman ne suka fito, sai ga Fahad ya fito yana ɗauke da jakar shi, sai katifar shi a kulle, fuskar shi duk a kumbura take, jikinsa duk datti, sannan ga sawun bulala a wuyan shi da hannunsu. Fura mu Fahad ido malam ya yi, jikin shi duk ya yi sanyi. Bayan sun karaso Bayis sai kalli Fahad ya ce, shiga daga ciki. Hannu ya basu suka gaisa. Malam yana faɗin, ku shiga daga ciki mana. Bayis ya ce, kai ba ma sai mun shiga ba. Malam ya ce, ba ai za mu tsaya a nan ba dan kun shigo ba. Zauna suka yi a falon. Malam ya sa mama ta kawo musu ruwa don ita ba ma ta san Fahad ya shigo ba, dan yana shiga yayi fat ɗinsu yana kuka. Bayan ta gaishe su ta tashi za ta fita. Bayis ya ce, ai Hajiya da kin zauna wajen ku muka zo gaba ɗaya. Malam ya ce, to Bayis, Allah dai ya sa lafiya, dan ban gamsu da ganin da ni miya Fahad ba. Kashi kuma sai gobe ne hutu, yan federal ne kawai za su yi hutu yau. Kai mai sauraro, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu a